wanda ya kwaikwayi Allah fa shine mai ɗaukan hoto ko mai drawing ya zana irin halitta Allah, sai Allah ya ce to ya kwaikwayi Allah, don haka zai fi kowa shan azaba. To me kake zato kuma ga wanda ya karkato da bayi ya ce su zo su bauta mishi irin yadda ake bautawa Allah? Sai yake cewa kama kala nabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda annabi ya ce ashaddun nasi azaban yawmal qiyama almusawwirun, masu zana hoto su suka fi kowa shan azaba a ranar alkiyama. Yuqalu lahum, don za a ce da su ahyu ma khalaqtu, sai ku hura rai ga abin da kuka halitta ranar alkiyama. Na duk ɗaya ne, kawai ba wani bambanci, zamani ne kawai. Masu zanawa da hannu da waɗanda suke ɗauka da kamera duk ɗaya ne, duka babu bambanci. Ai shi yasa muka ɗan tattauna matsalar kaɗan jiya, muka ce amma ita matsalar a yi haƙuri, matsala dangane da hoto akwai babi na musamman a nan cikin kitabul kaba'ir, a nan ne za mu tsaya a tattauna ta. Yadda wannan yake zanawa haka shi ma wannan yake ainihin ɗauka da kamera ban da ɗauka duk ɗaya ne. Abin da za ka duba, wanda yake zanawa ma surar ba ta fita keke da keke kama wanda yake ɗauka da kamera. Shine Allah ya yi halitta, kai kuma ka je kana kwaikwayon shi, to za ku haɗu da Allah don ka kwaikwaye shi a aike shi. Ranar kiyama sai a ce sai ku hura rai. Shi yasa wani ya zo cewa Ibnu Abbasin, ko kuma hadisin marfu'i ne ma, wallahu musta'an, ya cewa shi sana'a shi kenan, sai ce to in ya zama babu makawa sai ka rinka yin hotunan kana ciccira kawuna. To ina haka kuma za ta yi? don haka sana'a ta photograph ba sana'a bace a musulunci, ba sana'a bace ta san, ba sana'a bace. Ya zama kai sana'ar ka daukan hoto ba sana'a bace. Allah ya kiyaye. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hakanan al-Imam Muslim da al-Imam Ahmad dukkaninsu sun fitar da shi. Wa fi sahihi, hakanan hadisi ya zo a cikin as-sahih. Na fata an gane, an fahimta. To kaga anan gashi nan sai bayyana Bukhari din yake nufi. Anhu, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, annahu qala, annabi yace qala Allahu azza wa jal, Allah yace wa man azlamu mimman zahaba yakhluqu khalqan ka khalqi, wane ne yafi zalunci fiye da wanda ya ta kokarin yin halitta irin tawa? Falyakhluqu dhurra,